لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. Wakan idan ka ɗinka riga, likafani fa, idan ka gina gida, kabari fa, idan ka siya mota, makara fa, idan ka samu duniya, lahira fa, idan ka aikata abin da kake so, sakamako fa, idan ka yi zalunci, haƙƙi fa, idan ka samu ɗan uwanka fa. Idan ka mutu makomar kafa yaushe zaka mutu la ilaha illahu yaushe zaka mutu a wani lokaci zaka mutu ka lura da kyau duniya ba gidan zama bace Allah ya sa mu dace ya ba mu ikon aikata alkhairi duniya da lahira